yake yi ko an ce yana kuka har ƙasa tsakuwa na jiƙa da hawayen shi saboda abinda Umar yayi ma annabi. Kai kuma kana nan kana yabon Umar gwarzo ne da yayi ma annabi haka, amma ga Ibnu Abbas kaga annan ma ka raba tsakaninka da annabi. Kai ko a kabilanci ko za a tafi a kabilanci ka nuna ba ruwanka da annabi. Ibnu Abbas kuma ganin annabi ne, ko ba komi jinin annabi ne, ya tausaya ma annabi abinda Umar ya masa. Amma kai tunda Umaru ne dan uwan ubanka, shi yasa kake ganin gara ka bar annabi ka goyi bayan shi. Wannan magana gaskiya ce. Ni me yasa ba za mu muƙabalan nan da ni bane? O ba sai saba ko? Su gwada ku gani ko prof. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi addu'a muna tsautsayi ya ɗabi malaman ƙasar nan. Su ce za su yi zaman nan da ni. Ku fara addu'a. Gaya mai abin da za ku ja. Ba ku arziki, ‘yan nema tsoro suke ji. Tsoro suke ji. Ko malaman Kano nan a ba mu aron su mana su gani. Suna wani barazanan banza barazanan wuri. Me kuka sani? Ya za yi mutum ya ci mutuncin annabi har ya zai zauna wai ce yana da hujja, in da rashin kunya ya kai rashin kunya. Ba shi sabo muke jinjina mu gwamnatin Kano, ko kuma ka duba tsarin da ke yayi, muna kuma fata a yi adalci. Amma su yi rawan ƙafa mana su ce za su yi da ni. Insha Allah za su yi ko? Kuma ai ka gani na yi manyan maganganun da ya kamata ma ni ai muƙabala da ni. Ko ba haka bane? Ai zai ijiye musu wani ƙaton al'amari ne wanda ya fi ɗaure musu kai da na faɗa ko zan ce kai akai ma za yi muƙabala ku zo da shi. Ba Umar kafiri ne na faɗa hankalinsa ya tashi a duniya ba saboda ya zagi annabi? Aka ce ban isa ba, Umar ya fi annabi, ko a kai ku zo mu yi muƙabala. Kaga duk ya fi maganganun da Abdul Jabbar ke yi, girma ko? To, ni na yarda ko akan wannan ku zo mu yi muƙabala. Shahilai kawai, muna nan inda annabi yake. Ko Okonkwo ne, wallahi ya girmama annabi muna tare da shi. Muna tare da shi. Ko kai ne jakin Kano, in ka ƙi annabi ba ruwanmu da ke. Ba kullum na kawo misalin yarinyar nan ba, Kiristan nan da muka haɗu a airport, sanda zan yi tafiya, yadda ta girmama ni saboda ta ga Sharif a sunana, ta karbi passport ɗina ta yi abubuwa, ta kawo min tana sai don nisa. Na tambaye ta me yasa, ta tambaye ni ma da farko, wai ta ga Sharif a sunana, is it Sharif by blood or by name? Wai Sharif din nan na jini ne ko na suna, nace na jini ne, jikin ta kama rawa. Ta ɗauki passport ɗina ta je nan ta gama komai ta kawo min, ta ce sai John Isa, ga kurasa a wuyanta. Nace ke ya kika san wani Sharif? Ta ce pastor suna gaya musu a coci, duk wanda kuka ji an kira shi Sharif, ku girmama shi, jikan Muhammadu ne. Amma ga malamai, wasu malamai ne, ba su san annabi ba. Abin wato da ban haushi.